Ai. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon namu. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esman. A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda ake yin abubuwa na ban al'ajabi, musamman ma irin fina-finan tsafi. Zaka ga mutum yayi wani abu haka, ko kaga idon shi ya canza launi haka. To ya mu dau bangaren inda ake yin misali, yadda aka ga mutum idon shi ya canza launi, ko idon shi ya ja, ko yayi wani abin da haka ka ga dai ga kwayan idon shi amma ba ita bace. So za mu nuna muku yadda za ka yi abun nan a waya, ba tare da kana da kwamfuta ko kana da irin abubuwa kayan aiki kamar yadda suke da shi a fina-finai ba. Da wayarka za ka haɗa shi ka canza idon ka yi wani kala, kuma za ka yi amfani ne da Kinemaster sauƙaƙƙen hanya. So amma kafin mu je mu nuna muku wannan yadda ake yin wannan abun, ina roƙonku da ku je ƙasan wannan bidiyon namu. Za ku ga wata alama ta subscribing a rubuta da kalan ja. Ina roƙonku ku danna min wannan kalma ta subscribing, sa'annan a gefen shi ku danna ƙararrawar sanarwa, domin wannan ƙararrawar da ku danna ita ce za ta ba ku dama da mun saki bidiyon mu a channel ɗin nan tamu mai albarka ta HausaTv, a sanar da ku cewa mun ɗaura bidiyo. Sa'annan ku yi mana sharing in bidiyon nan domin ya yaɗu ma mutane da yawa su amfana da shi. Sa'annan kada ku manta, in kuna da wani magana ko wani abu sai ku yi mana comment, insha Allah mu kuma za mu yi muku reply. A nan nake ce muku mu shiga cikin wannan bidiyon. So yanzu abin da za mu fara yi shine za mu je mu shiga Kinemaster. Yau application guda biyu za mu yi amfani da su. Na farko sunan shi background eraser, sai na biyu Kinemaster. So yanzu za mu fara yin amfani da Kinemaster ne. Za mu je mu nemo shi kamar haka, sai mu zo mu shige shi. So bayan Kinemaster mu ta buɗe kamar haka, za mu zo nan inda ake zaɓen project, sai mu danna shi, sai mu zaɓi project ɗin da za mu yi aiki da shi. To za mu zaɓi wannan yanzu a matsayin project ɗin da za mu yi aiki da shi. So bayan fuskar Kinemaster mu ta buɗe na editing haka, sai mu zo nan media, sai mu danna. Bayan mun danna media, za mu zo mu je mu ɗauko bidiyon da muke so mu canza ma ido. Gashi nan sai mu danna good. Bayan mun danna good, za mu zo mu yanke daga inda muke so mu yanke shi. Misali, so za mu yanke shi daga nan haka, sai mu danna wannan almakashin mu yanke, sai mu zo shi ma daga inda muke so mu yanke ƙarshen shi, sai shi ma mu zo nan mu ƙara yankewa. So yanzu mun yanke a nan muke so mu canza ma idon. Misali, za mu zo daga inda muke so mu canza idon kamar nan, sai mu zo nan sai mu danna shi, sai mu zo nan kuma again sai mu ƙara danna capture and save ɗin nan. So yanzu ya ɗaukan mana fuskan wannan frame ɗin, sai mu fita mu koma application na biyu da za mu yi amfani da shi. So sai application na biyu sunan shi kuma background eraser. Gashi nan wannan application ɗin da shi za mu yi amfani, sai mu zo mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi kamar haka, za mu zo mu danna upload a photo ɗin nan, sai mu zo mu danna load a photo, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi, mu je mu ɗauko wannan hoton da muka ɗauka a Kinemaster, sai mu zo mu danna shi. Sun baya ma buɗe kamar haka, kun gan shi nan ba tare da mun danna komai ba. Mu zo mu danna wannan don alamar good nan, sai mu danna ta. Bayan mun danna ta, za mu zo mu ƙara ma nan girma yanda za mu cire, sai mu zo mu fara cire background ɗin kamar haka. Mu zo muna ciccire background ɗin a hankula. Iya idanuwan kawai mu za mu bari, za mu cire ko ina da ko ina kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu cire. So yanzu kuna ganin mun gama ciccire abun, ya rage saura idanuwan ne kawai ba mu cire ba. So kai ma haka za ka je ka cire ko ina da ko ina, sai ka bar iya cycle ɗin idon. Yanzu in ka gama kawai sai ka zo ka danna done. In ka danna done, sai ka zo sai ka danna save ɗin nan. Gashi nan kana danna save zai ma saving. Yanzu sai mu danna finish, sai mu koma can fuskar Kinemaster mu.
son bayan mun dawo fuskar Kinemaster mu sai mu zo mu danna lawyer, sai mu zo mu danna media, sai mu zo mu je mu ɗauko wannan idan da muka cire gashi nan sai mu danna shi. So bayan mun danna shi sai mu zo nan gurin sai mu danna shi kamar haka, sai mu zo mu danna wannan. To kun ga yanzu ya cike mana shi. Yanzu bayan mun gama sai mu zo mu danna wannan good ɗin. Bayan mun danna wannan alamar good ɗin sai mu zo mu danna shi kamar haka, sai mu zo mu danna inda aka sa in animation ɗin nan sai mu danna shi. Sai mu zo mu danna wannan fade ɗin sai mu danna shi. So bayan mun danna shi sai mu zo mu rage mu ɗan ƙara mai ya kai kamar 1.5 haka sai mu danna good. So yanzu abin da za mu yi sai mu zo mu ƙara danna abin hoton, sai mu zo inda ake cewa color filter sai mu zo mu danna. Bayan mun danna color filter mu zo mu danna basic ɗin nan sai mu danna shi, sai mu je mu zaɓi abin nan kalan idon da muke so mu sa kamar wannan haka ta yi. Sai mu zo mu danna B12 ɗin nan gata nan sai mu danna ta. Bayan mun danna B12 sai mu danna good. So yanzu bari mu play ɗin bidiyon nan ku gani. So kun ga idon gashi nan ya canza ba tare da mun je mun sha wani wahala ba. So in kana so ka yi haka za ka yi. Yanzu za mu ƙara zuwa mu ƙara danna shi, sai mu zo mu danna out animation ɗin nan, sai mu ƙara zuwa mu danna fade ɗin nan kamar haka, sai mu ƙara kai shi kamar 1.5 gashi nan, sai mu ƙara barin shi. So sai mu zo bari mu play ku ga. So kun ga yanzu haka za ka je ka canza ido kai kowane kala. Yanzu mun zaɓi wannan kalar ne, za ka iya zuwa ka zaɓi wata kala daban a color filter ka sa wadda kake so za ta ma aiki. So mu mun yi amfani da wannan kalan ne. Duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode. To barkanmu da dawowa daga cikin wannan sabon bidiyon, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka yi wannan editing din, kuma da fatan kai ma za ka je kai haɗa naka a cikin wayanka. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, amma kafin mu karkare bidiyon ina roƙon ku inda ba su da samu sun danna mana subscribe ba su danna mana ita, sa'annan su danna ƙararrawar sanarwa, domin wannan ƙararrawar sanarwar da ku danna ita ce za ta ba ku dama da mun saki bidiyo ire-iren wannan bidiyon a sanar da ku. Kai ba ma ire-iren wannan bidiyon ba, duk wani bidiyo da muka sake a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta HausaTv za a sanar da ku. Anan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun haɗa a sabon bidiyon mu na gaba.